to wanne ne Mahadin kuma a ina Mahadin yake? In ce ko dai ba namu Mahadin ba, injiniya sanata Rabi Musa Kwankwaso. Ai nayi mamaki da a ranar ma'aikatan ma ya iya zuwa ba kunya ba tsoro ya zo yake bayani. Wannan abin takaici ne. Duk ma'aikacin da yake jihar Kano ya shiga uku ya lalace a zamanin gwamnatin Ganduje. Domin a wannan ne ma'aikaci bai san nawa ne albashinsa ba, ma'aikaci bai san wace rana za a biya shi albashi ba. Haka kazalika dan fansho, wanda duk duniya haramun ne ka taba kuɗin dan fansho, amma dan fansho za a sa hannu a dumbuzon masa kuɗi. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Har ka zo kana bayani kana cewa wai ma'aikata ka ba su gidaje ko kuma an yi meye ko ma me kai. Wannan ita ce rana muhimmiya, rana ta farin ciki, ranar da ba za ka sake ganin irinta kana kan gwamnati ba. Kowace irin kujera da ikon Allah ba za ka sake hawanta ba. Sai shi ma bayanan nasu ya ce wannan ita ce rana ta ƙarshe, hakan ne ma ya sanya kokarin kyautatawa malaman makarantun ya sallama musu waɗannan gidaje da ake zara musu kuɗi a matsayin ai ta baya ta rago. Bayan wannan da ake zara, kuma a lokacin da ake ba su albashi nawa aka sa hannu aka dumbuzan musu, wanda mahukunta ma da yawa sun yi magana sun ce a daina datsan musu wannan kuɗaɗe. Malam, wannan abin takaici ne. Magana da yake yi ta cewa ya naɗa sarakuna, kuma wa'annan sarakuna Mahadi ne zai ture su. To Mahadin ya zo ai da zai ture su da ikon Allah, domin ai ya maida wa'annan abubuwan an maida su harkar siyasa. Idan dai ko sarki ko mai unguwa ko dagaci ko hakimi zai zama mai gadin akwatu ko zai zama ejan ko kuma za a zo a tare a ce a zaɓi wata jam'iyya mai kala kaza, to ai an maida su 'yan siyasa. Wa'annan sarakuna ne masu daraja masu mutunci a idonmu, amma kuma an maida su wani nau'i, wani yanayi. Mai girma Malam Muhammadu Sunusi ƙara shiri saura kiras da ikon Allah shine ai sako ne ya je kuma inda nake so ije. Mai martaba sarkin musulunci mai girma Alhaji Muhammadu Sunusi na biyu, kuma mai girma jagoran ɗariƙar Tijjaniya na duk duniya ma, Malam Muhammadu Sunusi. Wata karamar hukumar za ku bashi? Ƙara shirin yaƙi. Wata karamar hukumar. Ai ka jira, ba lokaci bane, ba an yi abin da ake so ba. Ba an ɗauki sarauta inda ka san ana yanka nama haka ake yanka ta, wannan a bata local government kaza, wannan a bata local government kaza. Mai girma sanata Rabi Musa Kwankwaso yayi bayani, wanda zai gyara dan kishin ƙasa shi ma basarake mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya kawo shi saura kiras. Yanzu ina kwana dan gora, tafiya ta tafiya, idan ya rage saura kwana 17 zai zo daidai Ciromawa. Za mu tare shi a nan wajen, za mu tsaya, za mu yi tsayuwar daka, za mu shigo cikin gari a kafa da ikon Allah. Za ka ga shekara ce wannan ta musamman ta canji a cikin canji, kuma da ikon Allah abinda duk ya ɓaci masu gyarawa sun zo. An ce fa maganar wato kujerar da aka lashe musamman ma a tutar jam'iyyar takuta NNPP na kamar akwai tafiyar wahainiya a ciki. To shikenan, ai za su ga tafiyar wahainiya. Ai da ikon Allah, inda 2019 aka hau kujera ta haramun, aka yi mulki na haramun, kuma aka hau aka zauna aka yi abubuwa iri daban-daban, wanda duk ɗan dimokuraɗiyya bai ji daɗin zaben 2019 ba, ranar 9 ga watan 2, domin an yi wa dimokuraɗiyya fyaɗe da tsakiyar rana. Kuma mutane suka zo suna cewa wai su suka hau, su suka samu, su za su yi, su suka iya, su suke yi. To gashi daɗi na da gobe saurin zuwa. Mai girma Ganduje yau saura kwana 27 Allah ya sauke ka daga wannan kujera. Mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, dan kishin ƙasa mai san al'umma, mai kishin al'umma, wanda muka zaɓe shi da halattacciyar ƙuri'a, zai zo in Allah ya yarda. Za kuma ka tafi, ko kana so ko baka so, ko kana kashe murya ko kana dariya ko kana murmushi, da ikon Allah lokacin tafiyar ka ya zo. Kuma wa'annan abubuwa da ka naɗa kake cewa Mahadi ne zai ture su, Mahadin ba zai zo ba. To da ikon Allah Mahadi zai zo, Mahadi zai tunkuɗe su. Allah zai kawo wanda za a gyara duk abubuwan da ya lalace. Kaga duk abubuwan da ka sani an sa hannu an damalmala shi, in sarauta ce, in mulki ne, idan gidajen malamai ne, idan gidajen masu kuɗi ne, ko ma ina ne, ba inda ba sa hannu an jagwalgwala shi ba. To Abba zai zo zai gyara da ikon Allah, mu kuma za mu taya shi, za mu ba shi shawara. Amma ana cewa kowace gwamnati akwai kalubalen irin nata. Ba kwa gani wato duk ayyukan da shi mai girma gwamna ya shimfiɗa a Kanawan ba zai wani aiki yayi? Me za a yaba masa? Baka ji ma ya ce a yafe masa ba? Ko ni da ya kai ni ya sa ni a cikin gawa, da kullun gawa take taba ni nake jin ta, yanzu na ce ya ce in yafe masa.
abin takaici ne wannan irin abubuwan da yake faɗi. Kuma ka duba ka gani idan ya ce a yafe masa wani laifi yayi, ai idan za ka yi laifi, idan ka yi laifin da za a yafe maka, abu na farko da za ka fara yi tuba, za ka yi annadama alama fata Allah ya uda kuma ila zambin. Amma ka zo ka ce kawai kana murmushi kana cewa a yafe maka, waye zai yafe maka? A Kano ba wanda zai yafe masa. A local government din su ma ta Dawakin Tofa wallahi ko da joba aka bar shi ma ba zai yafe ba. Ni na san wannan kuma shi ma ya sani. Kaga Kabiru Sani Kwangila na yadda ba zai, na tabbatar ba zai yafe ba. Kimfes ba zai yafe ba. Malamiju ba zai yafe ba. Ka duba kaga SKY shi ma ba zai yafe ba. Wa'annan irin abubuwa da aka sa su, wallahi in kaga irin kayan SKY da muka ci muka yi campaign din Ganduje a 2014 zuwa da 15, wallahi kai kanka sai ka ce ba a yi wa Kabiru Sani Kwangila adalci ba. Ba ma'aikaci bane, ba dan kwangila bane, me yasa ba za ka taimake shi ba? Ni da ba a taimake ni ba, aka zo aka bata min suna, na shiga gwamnati duk aka zo ana cewa wai mu ne yan gwamnati. Yanzu har SA ba aka baka guda. Dan Allah kar ka sake wannan magana. Me amfanin wannan SA din? Inda amma SA na cushe-cushe da sunkuma aka bani da bai fi ba. A bani wani SA na awon igiya, SA na gawa. Me amfanin wannan SA din? Ai gara a bani SA din da za a rinka tusa kaya tun magariba har a salatu. Wannan kaga abun farin ciki ne, ko ba na bane zan kalle su in ji daɗi a raina. Ƴan uwana ma in suka ganni ina turawa aka ce ga Alhajiji ina soka kaya a jihunsa, to me ya faru yake sokawa? Kayan da ake gyara kabari ne. Kaga shikenan. Wallahi da wasalamu kitabihi, ba wanda zai wannan irin wannan zargin a ce ko rashawa ce ko menene. Kana yin magana sai in ce kuɗin gyaran kabari ne.